yi muni. Bakin gida da yawa yau suke taba da diya aure. Mata idan zama aure mun fi da san gidan kwarai dan ba mu san bakin gida. Gidan da ba tarbiyya bakin gida ne. Gidan da ba ilimi ai bakin gida ne. Gidan da ba imani bakin gida ne. Gidan da ba addini bakin gida ne. Da wanda ke badawa da wanda ke aurowa sai mu san nazari fa. Mata idan zama aure mun fi da san gidan kwarai dan ba mu san bakin gida. Bakin gida a gidajen talakawa ana samun bakin gida domin kuɗi na duniya ba madibin bakin gida in dai gida da daula to an ɗaukai farin gida duk mai kuɗin abin duniya ba ya samun farin gida. Mata idan zama aure mun fi da san gidan kwarai dan ba mu san bakin gida. Ƴan mata mu dinga hattara kada mu fara bakin gida danganin dawalar cikin gidan ku gano halin cikin gidan babu mamaki a dangano cikin gidan babu mamaki akwai kuɗi babu addini cikin gidan to iyayen mu